Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen. Barkanmu da yammaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na yammaci. Majalisar Dattijai ta yi sabon kakaki. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Ahmed Lawan ya bayyana Sanata Ajebola Basiru a matsayin sabon kakakin Majalisar Dattijan. Basiru ya maye gurbin Sanata Adebayo Adeyeye, wanda shi ne tsohon kakakin kafin kotu ta ƙwace kujerarsa. Kamar yadda shugaban majalisar ta bayyana, za su ci gaba da aiki daga gida tare da zauren majalisar baki ɗaya. Shugaban Majalisar Dattijan Najeriya Ahmed Lawan ya bayyana Sanata daga jihar Osun Ajebola Basiru a matsayin sabon shugaban kwamitin yaɗa labaran majalisar. Basiru zai dasa ne daga inda Sanata Godi Akiwashiki ta tsaya a matsayin muƙaddashin kwamitin majalisar. Daga ci gaban aikin a matsayin kakakin majalisar dattijan tun bayan da aka ƙwace kujerar Adebayo Adeyeye a kotu a kwasheki, sanata ce ƙarƙashin jam'iyyar APC daga jihar Nasarawa da kakakin majalisar kaɗai zai tsaya ba zai kasance shugaban kwamitin majalisar da ɗaukar aiki da kwadago. Sanata Bayodun Oju ta jihar Ekiti ƙarƙashin jam'iyyar PDP ce ta zama shugaban kwamitin majalisar mai kula da yankin Nijeriya da ke ƙasashen ƙetare da kuma ƙungiyoyin taimakon kai da kai. Lawan ya ba da wannan sanarwa ne yayin da tashin zaman majalisar ta yau Talata. Jaridar Premium Time ta wallafa a wajibinsa ta tashi daga zaman majalisar. Lawan ya miƙa godiya ga abokan aikinsa kan jajircewarsu. Ya tabbata da cewa 'yan majalisar za su sake taruwa don aminta da kasafin kuɗin shekarar 2020 da aka sake dubawa. Za su yi hakan ne bayan majalisar zartarwa ta sake kiransu. Ya sake umartar duk kwamitin da ke majalisar da su ci gaba da ayyuka ko bayan an dakatar da zaman majalisar. Shugaban majalisar ya ƙara bayyana cewa majalisar za ta dakatar da zamanta, amma 'yan majalisar za su ci gaba da ayyuka daga gida. Wannan bayani cewa babu ranar sake zaman majalisar, kuma 'yan majalisar za su yi haɗu duk lokacin da akan ya taso. Mun gode da sauraron mu. Kar a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin